Mi sona zo gare ni daure karki bar ni ƙaunar ki ta shige ni. Don Allah karki bar ni, mi sona taho gare ni. Ƙaunar ki ta shige ni ta zamciyo gare ni, kika bar ni zan canja launi. Ki duba na fara muni sanadiyar kin guje ni, daure ki zo gare ni. Mi sona kada ki bar ni, daure ki taho gare ni. Ƙaunar ki ta shige ni. Gidanku da sun gade ni, auren ki za a bani, yau ga kin guje ni. Na ma za ki gane ki nuna kula gare ni. Kina ta sanar da dangi wai kishi ne gare ni, shine yasa kin ka bar ni. To ai da kin ka bar ni wani can gefe kun ka jo ne. Idan da rai za ki gane daidai kika ko da mu. Ko da za ki bar ni mafarai ya kamata ki bani. A yau ne ni na gane kaso a suka magani ne. A inda kin kaso ni komai kika so ki bi ni. Ki so na ta guje ni sai in ce ta yaudare ni. Nake bi ni bayani Iliyasu na so ku ji ni. Idan aka so abu gare ka a lokacin za a bi ka. Idan kana da shi a so ka, in babu sai a barka. Mazaje sai mu farka ka gane maƙiyanka. Iliyasu na yau bayani masoya na kuji ni. A yau ni ne na gane kana da shi za a soka, in babu za a barka. Matasa sai a farka ko da kyawo gare ka, ka gane matsayinka. Allahu ka samu dace.